Masu iya magana na cewa babu nakasasshe sai mai mataccen zuciya. Masu kallo, wannan bawan Allahn da kuke gani shi ne mamallakin TikTok kuma hamshakin mai kuɗi a ƙasar China, wanda aka fi kira da Zhang Yimei. Shi dai wannan bawan Allahn duk da bayyanan nakasarsa, a hakan yake ba da gudumawa ga al'umma. Kuma kamar yadda kuka sani, TikTok na ɗaya daga cikin shahararrun kafafen sada zumunci na zamani, wanda wannan bawan Allah shi ne mamallakinsa. Kuma a yau dai TikTok ya zamo wato hanyar samun kuɗin wasu matasa da dama. Tambayar anan dai shi ne, idan har mai nakasa irin wannan zai iya samar da hanyar da dubbannin mutane za su mora, to kai da Allah ya yi ka da cikakkiyar sura tare da hankali, wani dalili ke gare ka da ba za ka yi abin da za ka taimakawa al'umma ba?